kuma shi yanzu in aka zo aka ce wuraren da ya mallaka tsakani da Allah, Kwankwaso ya zo rantse da Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ni Rabi'u Musa Kwankwaso wannan gidajen man na Aluko ba nawa bane, wannan da ake rubuta Aliko ya ce ni Rabi'u Kwankwaso billahi allazi na rantse da Allah wannan gidajen man da ake na Aluko na rantse da Allah ba nawa bane, ya zo ya rantse ba zai iya ba. Wannan dai shine bayanin da ya zame wa mai baiwa gwamnan Kano shawara kan lamarin addini Dan Zani, kasancewar mai gidan man ya shigar da korafi a kansa bisa zargin bata masa suna tare da siyasantar da al'amuransa. Rahotanni sun ce an kuma gayyace wani rabul Alibaba zuwa shalkwatar 'yan sanda da ke Banfai. Yanzu haka dai wata majiya ta tabbatar da cewa wanda ake tuhumar ya yake da rubutacciyar wasikar janye kalamansa. A bayanin da Honorable Alibaba ya gabatar, ya ce wancan zance da ya yi ba komai ba ne face yasasshen zance wanda ba shi da tushe ballantana makama. Ba da Ganduje ya ji abun sai ce na ji kace Kwankwaso ya zo rantse gidajen man Aliko ba nasa bane. Na ce ranka ya dade. Sai ce me hada shi da gidan man Aliko? Na ce mutane ne suke zargin kamar na saboda an yi hotunan ja riga kan abin auna ja, fentin ja, waye ja, sai mutane suke ganin kamar na shi. Ce ba abin da ya hada shi na Aliko ne. Aliko me ya hada shi da shiga wani harkar siyasa? Shi dan kasuwa ne kawai. Kuma ya dade yana harkar ne. Ba abin da ya hada shi da Kwankwaso. Ba gidan musa bane, gidan man Aliko ne na sanar shi. Kwankwaso zai iya wannan ya wanke Ganduje idan aka yi mai irin wannan yarba. A cikin baki mafitar zance, bai baka yi masa saiti ba, wata ran sai ka yi nadama, ko ka ji kunya ka yi barin zance. Yau ne dai ake cika kwanaki 137 da ban kaɗo zargin Honorable Alibaba da zaftare kudin addar Allah ya kawar da corona wanda gwamna Ganduje ya ba malamai. Zargin da hukumar yaƙi da rashawa ta Kano ta ce bincikenta ya tabbatar da shi kuma har ta kwato haƙƙin kuɗaɗen malaman tare da mayar musu. Sai dai har kawo wannan lokaci hukumar bata gurfanar da waɗanda aka zarga a gaban kotu ba, duk kuwa da cewa hukumar na ikirarin cewa tana nuna halin ba sani ba sabo domin yin adalci ga kowa. A kwanakin baya dai an tambayi shugaban hukumar Malam Muyi Magajiri mun gado kan koya aka yi shiru kan zargin na Alibaba. Me muke na Alibaba? Zan kokari tsoron Allah. Ba wani shiru da muke yi. Duk abin da muke muna yi tsakani da Allah, muna yi kuma wato muna yi daidai gwargwadon fahimtar mu da tsarin doka da kuma abin da ya zama maslaha ga al'umma. Yanzu dai abin jira a gani shine shin ko kamfanin man na Aliko Oil zai amince da neman afuwar da Honorable din yayi masa? Sai a biyo mu a shirye-shiryen mu na gaba domin ta bakin mahukuntan kamfanin. Bashir Sharfari, Freedom Radio.